subscribe, likes, share, comment on our videos and news. Og24 TV, ta ce masu sauraron mu. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Wannan shine zai ba ku damar samun labaranmu da bidiyo. Hassan muna tsaye ya ce shi tallan nama zai ji amma ko ban big am gudu ka ji Hassan muna tsaye me gaskiya lamarin ba ka mai gida me gaskiya lamarin wancan da ka neme shi zuwa gurin wancan gaya ka ga shi wannan lokaci Hassan na shi mana farin da kai kano kamar lokaci jiwo ana ma jiwo ya ka wannan ba ka san shi wannan ba kai ka neme shi ba na san shi yauwa mai bayani yana gaskiyar lamari da ka neme shi wallahi tallahi na kira shi amma ba wai din ai mu wani abu shi ba na san kuma ina wannan abu amma ban ji wani din da shi ba na san ina wannan abu ban ji wani din wannan abu da shi ba suna zuwa sayan abu a kasuwa gona ina dan gomu ne amma harka ka ce kai harka ta ce bisa to yawa kai dan bulaburin ne ka bayana ludu da kuma yake ka bari wannan me ne kake yi me kuke yi wallahi ba wani abu da muke yi kawai dai mu yi wasa da dariya da mu watsa ludi kenan ba wallahi tallahi ba na wannan amma dai zan zo na mu yi wasa da dariya tashi tafiya take wani irin wasa da dariya wallahi magana ta tufatar baka kawai da irin wannan magana ba tsaba zan ita ce kawai kai me gida ka fadi ka fito a mutum wani wannan ya ce ya maka ina yi ba ina yi na ga ma ai na ga maka ina yi ai saboda ga ma ina yi dai kake so kana yi me kake yi harka ludu shi da ba ga kuke kira shi ludu ina yi har kana cewa so ka ji ni mana ya isa ya isa mana ya ne har da ya kira wadan mana kai ya isa mana me yasa kuke mun wannan abun ne yawa yanzu kamar wannan harkar akwai mutanen da akwai a cikin sabon garin nan wanda ka sani tsakani da Allah wallahi nace maka wallahi kai dan bulaburin ne amma kake zuwa sabon gari kai irin wannan alfasha ka ko yawa ina zuwa ne ba grass din kai alfasha kiyon da nake zuwa a tashar dambuwa ba wani wanda ka sani mai wannan al'adar wallahi ba sani wallahi ran kuma musulmi kenan wallahi ba wanda suna cikin wannan wasu ba dukkan wani rasuwa wannan kake yi rasuwa kake wanda harkar naka rasuwa yan wani anguwa ne kake ni wanda muke harkar shi Allah ya mar rasuwa da take wa mu ya mutu ne ma'ana dai matar ka ta rasu ma'ana dai matar ka tana nan da ranta matar ka wanda kai matan ka yanzu kai mata biyu ne da kai ke a mata ɗaya ne amma kai ka kara ga mace ga namiji to ko thank you kira al'amari wallahi a nan waje ka ji na mana dan Allah wallahi